Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Afirka Hausa Network. Insha Allah yau za mu yi bayani akan yadda mutum zai join ɗin NIN ɗinsa, ma'ana code ɗinsa na National ID Card, yadda zai join ɗinsa da layinsa na MTN. Kamar yadda kuka sani, mai girma ministan sadarwa na wannan ƙasa ta Najeriya ya yi sanarwar cewa daga nan zuwa ƙarshen shekara duk wanda bai yi join ɗin layinsa da lambobin jikin katin ɗan ƙasa ba, za a yi blocking ɗinsa. So wannan ya sa kamfanin MTN ya fito da wani link wanda za a bi domin a haɗa wannan mutum ya yi join ɗin layinsa da wannan lambobin. So ganin haka ne ya sa muka yi bayani akan yadda al'umma za su bi su yi cike nasu cikin sauƙi. Sannan duk wanda ya cike nasa, idan yana da wani aboki ko ɗan uwa ko dai ma wane ne wanda ba shi da babbar waya, zai iya taimaka masa sai ya karɓa ya cike masa. So shi wannan dai abubuwan da ake buƙata, ana buƙatar lambobin jikin katin ɗan ƙasa. Lambobin za a gan su guda 11 ne. Lambobin za ku gani idan kun duba katin ɗan ƙasar ku, za ku ga inda aka sa NIN, sai kuma lambobin za ku gan su kun ƙirga su za ku guda 11 ne. Sai cikakken sunan da yake jikin National ID Card, cikakken suna ko kuma in ce sunan da yake jikin shi katin ɗan ƙasa za a amfani da shi, mutum zai amfani. Kada mutum ya sa wani sunan daban, ya tabbatar sunan da yake jikin katin ɗan ƙasa shi zai saka. Sai abu na uku shine ana buƙatar email address, mutum zai shigar da email address. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku yadda ake wannan cikewar. Yadda mutum zai, da farko mutum zai ziyarci browser ɗinsa, ya danganta ko Chrome ko Opera ko ma dai wace ce, in dai browser ce. So mutum zai wannan, yanzu nan dai bari mu amfani da Chrome. Idan kai shiga sai a shiga Chrome browser. Kamar yadda kuke gani gashi nan, mun shiga Chrome browser. To idan mutum sai mu rubuta mtn.com/NIM. To kamar yadda kuke gani, haka mutum zai rubuta a browser ɗin. In ya shiga sashen sai ya rubuta wannan www.mtnonline.com/NIM/ sai mutum ya danna search, ma'ana go. Wato gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ga ya tafi na search. Ba wani abu ne mai wahala ba, insha Allah. Idan ragowar layukan ma sun fito, su ma ga nasu tsarin yadda za a yi a haɗa layi da lambobin katin ɗan ƙasa, shi ma insha Allah za mu yi bayani a kansa. So kamar yadda kuke gani gashi nan, mun ga na farko first name, last name, middle name, phone number, national identity number, email address. To haka mutum zai je ciki wannan ɗin. Bari zan cike na ku ga yadda zan yi ciki. First name Usman, last name Abdulsalam, middle name Ali, phone number 090 30 90 30 90 11 8.
identity number dina shine 47883547 sai email address dina saman ya kasai 80.com. Wato gashi kamar yadda kuke yanke kun gani a yadda abin yake. First name, last name, middle name. First name suna na farko, last name shine suna na ƙarshe, middle name shine suna na tsakiya. So yanzu suna na Usman Ali Abdulsalam. Kun ga Usman a farko, Ali a tsakiya, Abdulsalam a ƙarshe. To haka za ku bi ku cike naku. Da kun gama cikewa sai ku danna submit. Da ku submit ɗin wannan ɗin. Okay, sorry. Nan at Gmail ne. Sorry, at gmail.com. Yawwa to. Yawwa, ya danna wannan. Ya danna submit. Sai gashi yana tafiya. Yawwa, to haka za ku yi duk idan mutum yana so ya gujewa a kulle masa layinsa. Yawwa, to kun ga OTP nan za su fito da OTP. So ga sun lambobi ne guda 5. Yayin da kai submitting ɗin za su turo da wani tabbatar layin naka ya ko ba naka ba. Ga shi nan 9 kamar da kuke gani 97250. Sai ka zo ka sa 97250. So kun ga su ne wannan OTP ɗin kun ga suna 97250. Yayin da suka tura OTP ɗin kawai sai ka danna submit. Yawa da an danna submit wannan ya tafi kenan. Gashi nan yana loading. So abin da ba wahala dai. Abin ba wahala. Gashi nan your submission has been received. Thank you. So kun ga ni na yi join ɗin layina da kuma wannan ɗina lambobin katin na ƙasa na. To haka kuma za ku yi duk ku shigar da naku. So kai ƙarshe ina roƙon mutane wanda yake da babbar waya ya ƙoƙari ya taimaka wa mutane domin kowa ya samu wannan, saboda idan har abin ya kai matakin da aka rufe layuka, so mutane za su yi matuƙar shan wahala musamman wajen buɗewa. Duk da dai ba a san kuma tsarin da za su shigo da shi ba yayin da suka kulle shi wannan ɗin, suka kulle layukan. To amma tun kan abin dai ga haka yan uwa sai a daure a taimaka a samu mutane duk wanda yake da national ID card sai a wannan sai a ce kawo sai a buɗe abu ne na taimako a taimaka wannan. Yawa, sannan kada a manta a danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Naku. Dan uwa ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun